Mutumin zafin talauci ne yake damun shi. Kai rayuwa, gida ba daɗi, waje ba sauƙi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina za mu sa kanmu? A'a. Wayyo ni rayuwa ta rikice ta bankare maza har mata. Wayyo ni rayuwa ta rikice ta bankare maza har mata. Kai, radiyon zagaya nan ko tafasa na zaguwar ɗanyi makari haka. Wannan ba zaƙi. Wannan gishiri ya yi yawa. Wannan za ta yi. Billahi lazi huwa rahmanu wannan ta yi. Ita za a tafasa. Billahi lazi za ta yi. Bara in jan ɗauko abu mazubi in ƙi. Za ta yi. Kai, bara in koma kar kafin in je in dawo ko shanu ko wasu su zo su kwashe ta. Bara in je in kwashe ta. Wayyo ni rayuwa ta rikice ta bankare maza har mata, neman abun biya har su a gidan da ba daka akwai su a busan wajen naka a tambaro. Wayyo ni rayuwa ta rikice ta bankare maza har mata. Kai, ni yau na auro jarababbiyan mata, na auro alaƙaƙai. Na auro alaƙaƙai na ƙarin ƙaro dole ne. Zan je in samu aboki na Malam Muhammadu. Za mu fita tare da shi ya kai ni gurin wannan bazawaran nan da ya bani labari ta gidan su baban gida da ta zo. Akwai bazawara a gidan. Zan je mu yi magana. Inda kaga yanzu ita idan aka taro ni za ta shiga mun wallahi. Za ta dinga shiga mun fada. Kawai shikenan. Wannan auren zumuncin ko me? Ba da Allah. Kai ba ma zan share ba. Bari in je in ce mata na share. Ai ba gani zuwa kan ta zo ta gani ma na fita. Zuwa zan je in samu Malam Muhammadu mu tafi zance. Bari fita da tsintsiya ka tai tunanin kamar ko me ya faru oho. Uwar gida ai mu kin san kamar ko inji fa bai kai mu aiki. Uwar gida ai mu kin san kamar ko inji fa bai kai mu aiki ba fa. Abu sharan ma sai ka saka min lalata a ciki? To yanzu zan baka aikin da ya fi shara. To uwar gida aiki kuma wanda ya fi shara. To kaga. Uwar gida. Ajiye min tsintsiyar. Aje. Uwar gida sarar in zauna kenan. Dakata. Ko ma daki akwai kayan wanki suna nan a bakin kofa ka zo ka wanke min su yanzu ne. Kayan wanki? Wani abu kace? A'a, ai ba magana ne. Kayan wanki ko? Suna cikin daki ne? Ai in kai ne ni ma ni ce. Gobe ma ina ake ka karkada da wuta. Ya kwariya. Ana kawo. Yawa uwar gida bari mu huta. Ina za ka? Bari ka zauna. Uwar gida. Su wayannan kayan da ka zo ka zube min su anan me kake nufi? Ai cakin ebo miki kayan wanki kuma ga wannan to. Sai ka kayan wanki. Ban gaya maka abin da za ka yi min da su ba? Wai ina wannan yankan naman da yake ce mi zami na nan. Kin ce in jera robobi. Ai su ne yankan naman. Na jera robobi. Su ne yankan naman na gaya maka ka tashi ka je ka yayyanka min su. Inda baka zo min da mai dan mai da nace ka zo min da shi ba. To su ne naman? Allah ya yarda. To za ka tashi ko ba za ka tashi? Uwar gida wanki. Ka ce yaro dai. Za ka ce yaro. Ba haka nace ba. Dole ma. Dole ma. Zai. Maza. Uwar gida. To wai uwar gida ina sabon
Sabulu? Ai ka ga ina da sabulu na daɗe da adana. To ka kai. Allah sai. Yauwa gashi nan. Uwar gida. A dole ma. To maza ya zai zina. Ana neman biyayya aure ana jefo wa miji abu ai ba kanta. Me kake cewa? Ba magana ne ba. Allah miki albarka uwar gida. Amu. Maza a tuɗe mishi. Ba kaga. Ba za ka yi wankin ne? Na zuba. Ruwa nake maka magana ba ruwa za ka yi. Ai yanzu na zan tambaye ki na ruwan yake uwar gida. Kiro ba je ga ita abokin. Uwar gida. Maza yanzu na ka je ka ɗebo. Wato uwar gida ina baki labari. Ai in baki labari uwar gida. Ai da muka fita ina lokacin da ya canje ne miki nama. Kina ji na? Muka tafi. Sokin nan na Malam Muhammad. Muka tafi. Muka ta wani da wani abokin na Malam Muhammad. Maza ka je kana wanke kana ba ni labari. Ai in gaya miki uwar gida ina baki labari. Wannan ba san da garin ba. Ita wa kenan. Ba Allah sarki ba da ke kin ji kenan. Ai ba da ke nake wani ne wai. Bari in baki labari uwar gida. Maza. Sai muka fa hanya. Muna tafiya ni da abokin nan na Malam Muhammad. Okay, na gane shi. Allahu akbar. To sai muka taho tare da shi muna ta tafiya wasa a dariya. Kuma kin san kin ce kina son dan naman nan na rasu ga ni ba. Allah sarki. Ina ta tunanin ya za ya samu kuɗi. Haka ne. Sai yarinyar nan sai ga ta Allah ya mata. Wace yarinya kenan? Ai zan baki labarin ta. Wata yarinya muka haɗu da ita akan hanya. In baki labari uwar gida. Wata kyakkyawa uwar gida. Kace? Ai ta ne miki wata kyakkyawa. Wata kyakkyawa? Ya ce tana da kyau fa. Babu kariya ga ta fasa. Fadi tas. Dan dai ka san an karkado ta. Kamar ita ta zaɓa halitta da zaɓa ta haka mata yarinyar nan. Suka ga da wankin bakin munafiki ka riga ban labarin kana wanki. Ka riga ban labarin. Ai dole ma. Wani gida rai ya fara ɓaci kenan ka na fara magana aure. Ai na san ta yadda zan ringa falla zami. To an tashin koma ɗaki. A saura ne gon gaba ka yin wankin. To kai ko da na girma ban bari ya ban Au kai waka ma kake yi? To ma ji da shi. Wani gida ai dole sai da ma. Yanzu wannan rayuwar ma. Yaran nan ma na soyayya har ta sa na manta na aika yaro ya siyo min abinci. Ba komai bari in tahi in tafi neman sa. Allah, wannan talaucin ai yayi yawa. Kai, shiga gidan Abu ka ce mata wallahi ta kama agwaginta da kajinta ta siya in baka ba dai na sace su. Kai, ga yaran nan ba sai kai tun da na aike ka siyan abinci ina kaje ka daina. Sai yanzu ka dawo awa ne da aikanka. An na manta da abinci ma. Idan abincin ne da akwai layi. Wallahi ba zan rage ma ba. Dan lamalan ba nan wallahi ba ka ci abincin nan ba. Ka yi wa kanka haramiyar shi. Ware ka ba wajen nan. Nonsense. Ya sauka shinkafa da taliya da wake. Amma abincin nan ba kan yaro ba. Allah ba ka ci ba. Don an koyi biya taliya an goyi ba. Kai ba zan ci abincin nan ba yaran ta suna ba na je na buga. Tell me dan gida na tell me a ce mu. Zaman lafiya ta abinci na yana hannu ranar ce na zo na buga abinci na.